Yaro, Na. abin da ya sa muka kira ka. To. A gani uban mere ne ga uwar mere. Yarinya mun tambaye ta kafe sai kai. To babu yanda za a yi uba ya dau ya ba yaro sai ya tuhume shi. Tuhuma ba irin ta 'yan sanda ba ta aure. Kai Na. a wani gari kake? To. Baba tunda an ce magana aure ce kuma aure ba abun wasa ba haka ne an ce. To ita wannan yarinyar har ga Allah tunda na kafa a zuciyarta dole magana ta take ɗauka dole ba wani ɓoye-ɓoye in gaya muku gaskiyar rayuwata. A takaice dai ni a fitowa ta ma mai garaya na fara bi tun ina ƙarami na. Mene? Mai garaya ba? To ubanka ne shi mai garayar? Ai maganar gaskiya aka ce kuma yarinyar nan duk huɗubar wadda za ta ji babu wadda ta wuce ne. Mai garaya na fara bi shekaru da dama da suka wuce tun ina yaro. Na koma tafa na harkar ciwaciwon bakin man fetur wani ya rike na anan nake ci nake sha. Dakata. Daga nan na yaron mota. Ni fa yata ba zan bashi ba. Daga nan ma an yadda zance. Kana ji fa mai gida kai shiru ka tsaya kana kallon shi. Abin da na ji kamar an mun guduma a kirji na. Yan nan dai ta kunni. Do Allah dakata. Do Allah. Me sana'a ka? Gaskiya dai idan aka ce sana'a ta don kowace sana'a duniya sana'a ta ce in dai ana iya gabe ba. A sata? Ai sata ma ita na fi kwarewa a kai. Aure aka ce ba aure ba batun wasa ba ne. Do Allah yaro me sunan ka ne? Yin nan da kwashe ta je ta kwasa mun da barawo. Sunan dai da aka gaya aka rada min a gida tun ina karami ko Haruna ko Isa na dai mata amma dai wanda aka fi sani na da shi ne Yusuf Khan. Yusuf Khan. Ba sunan mutanen mu bane ko? Ye? Magana ku ce wannan. Abinda nake so da kai. Na. Do Allah, do annabi ka fita daga harkar yata. Mu za mu cire ka daga zuciyarta. Ka fita daga harkar yata. Mu iyayenta babu kai babu irinmu. To baba ni ma ina so dai in yi wata tambaya. To ta me? Yawwa wannan da ƴaƴata ƴarka ce. Kwarai ko. Amma ka saka wa duniya. Ba matar ka bace da matan nace ina so sai ka ce ta cikin sama. Bari mu wata. Me kaka so? So ta.